lele suka je mu da karfin tsiya. Yanzu ma na dauko muku wani labari na cewa shi muna tsare shi fara na ya gane cewa ainihin lokacin da shi mai ba shugaban kasa shawara akan tsaro ya ce ya kamata a wuri wannan labari saboda ana damu su duk duniya na cewa su ba su fito ka so da kashi sai ce ya kamata a wuri wani ba ba kamar cewa shi ba ce ba sai shi na wanda wara shi yi ruwa da tsaki wajen hanawa lokacin da muka je mai kwan a haɗu a haɗu da waɗanda aka ce za a haɗu su ba da wani su ministoci sai ya zama da shi muka yi magana shi kuma sai a cikin yadda yake jin kansa ya nuna min ma shi ya ma fi shugaban kasa yi ya nuna min ba ma wai shi ne shugaban kasan ba ai ya ma fi nan komai da komai na hannun sai ya nuna shi ne komai har da cewa ma tun da dai an gan shi ai ma da da ciya ma kawo kansa a rangar shi ba na ce masa to ina dama ina neman na nemi kwakwaci na cin ganin ka tuntun ka ke da kanka kuma ka ba ni mamaki yau shekara kusan uku da rabi a tsare amma ko so ɗaya aka taɓa ce masa a baya lokacin mulkin soja lokacin mulkin Abacha da Abdulsalam Abubakar na zauna shekara biyu da ƴan watanni wata uku a gidan yari amma shi controller general na wancan lokaci jarman katago so biyar yana kawo man ziya so biyar na farko ina Port-Harcourt yaji na yi kan mota bakwai ta a koma da ne kudu har sau ɗaya na kowane kuma zai tambaye ni ko ina da masa kawai ga nuka ci ba da bani da matsala so ɗaya ne mace ya kowata matsala ya ce mai na gaya masa ya ce to ai za a yi kuma ya zo ya ce to gashi za a yi dai ya sake dawo ya ce min to an yi ya yi daidai na ce na gode ya ce da kuma wata matsalar na ce babu to amma ko nan yanzu ma sau tare ko sau ɗaya ka ce masa zai ce wa yanzu ban manta da gidan yari ce a duk ba da an ba ku tsaro ba ne kuma ya za ka ba mu tsaro a hannun su can ko da ke yanzu ina da wani fahimtar da sabon gidan yari na lura a ce ba batun ya danganta da waye ke da girgin yari ne ina ya ba ma jarman katago yanzu na wannan yanzu ba zan iya ba masu ba saboda su ba su yi ma abin da su jarman katago ne ba wato wanda suke kwantora jiran na yanzu wanda na zauna a hannun sa wannan kawo mutum biyu to sai ce lokacin shi ta dagula lamar shi ne ya sanya da shi da wallora ya ce kawai da za a ce an kai kara kalma sai ya ce kuma ba sa ya kai kara saboda haka ba zai wasu to kuma tun da dai ko shugaban kasan bai san ka'ida ba ne don bisa ka'ida bai kamata samsam ya zama an ce maka bi umarni ka ɓata bin umarni ka ce akwai kara ba tun da ba san da karan ba alhali ko da bakin ku ka ce ba male to amma alhali da sun da ce sun kai kara to a lokacin da muka je ma ba su karanta ƙarar sun dai su ci gaba da tsare mu ne ko ba karanta ƙarar ba sun sai da muka yi wata nema a hannun su kafin ma suna ta ƙoƙarin dai kada a karanta ma ƙarar suna da ƙarshe aka karanta na amsa musu da rabe shi an kansu shi ba kuma ka ce maganar banza da wuri